ka abinda alqur'ani ya fada da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya tahi ba tare da bata lokaci ba zan mu gabatar da jagoran wannan tafiya tamu shine malamin mu Sheikh Abdul Aziz Salah daga Niamey tare da alaran mannan da wanda yayi tare da Sheikh Yusuf Abdul Wakil shine alaran ma Al Hassan Niamey ya taso ya dan karanto mana ayoyi biyu zuwa uku insha Allah alaran ma malamin mu Sheikh Abdul Aziz Salah ya ci gaba da nasiha alaran ma bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل عدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة الأبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين إنكم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم أنتم لها واردون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين من يدبون قديا الله تبارك وتعالى ميكوا ميكومي الله وندا يزابي مييم مسلمي كما يسيام أتشن الأمة من زن الله صلى الله عليه وسلم موسى كما الله قديا da Allah ya tara mu a cikin wannan gari mai albarka gari na Zander da Magaram a inda muka taru
awannan majlisa awannan guri mai albarka ba domin komai ba sai domin tunatar da juna dangane da abin da ya shafi addinin mu addinin musulunci mun sanya salati ga manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a baya ga haka mun ne muku gaisuwa ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mun ne muku fatan alkhairi muna roƙon Allah yadda Allah ya tara mu a wannan guri mai albarka haka fuskokin mu muna kallon juna Allah ya tara mu a gidan aljannatul firdaus ya gobe kiyama haka muna kallon juna malluman da suka yi mana wa'azi Allah ya saka nyama malluman da alkhairi akan abin da suka karantar da mu wannan taron namu Allah ya sa nyama taron mu albarka a mun taro ne a wannan guri a yau in ba domin komai ba sai domin yi ma Allah godiya kuma mu taya ƴan uwanmu murna da kuma farin ciki akan wata ni'ima wani alkhairi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya arzurta shi da shi shine wanda in Allah ya so ya yarda a gobe za a daura aure tsakanin ƴan uwanmu musulmi guda biyu dan uwanmu malam Muhammad Awwal da malama Khadija muna roƙon Allah Allah ya sanya albarka a cikin wannan auren da za a daurawa a gobe Allah ya ba su zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali kuma Allah ya sanya ma wannan auren albarka kuma Allah ya sa wannan auren idan aka kulla shi aka daura shi zai tabbata ya dawama har izuwa gidan aljanna ba auren kwana biyu ba ko wata uku ba Allah ya sa auren ya dawama har izuwa gidan aljanna haka ake so idan Allah ya yi ma mutum ni'ima kada mutum ya butulce ma Allah nawa ne kake samu wasu idan aka ce akwai dauran aure a gidajensu sai a kirayo makada da maraya a kirayo mutane masu saban Allah a kirayo mutanen banza amma bayin Allah nagari mutanen kwari idan Allah ya musu ni'ima ba su butulce ma Allah godiya suke ma Allah sai a tara jama'a a ce jama'a ku zo ai ya kamata mu zo mu ma Allah godiya mu zo mu tunatar da juna game da abin da ya shafi addinin mu mu zo mu ji hankulan juna mu zo mu ma Allah godiya domin Allah ne yake duk lokacin da ya ma mutum ni'ima in mutum ya gode zai kara ma mutum albarka da kuma alkhairi akan wannan ni'ima Allah yake la in shakartum la azidannakum wa in sa'adna rabbukum la in shakartum la azidannakum ولئن كفرتم إن عذابي لشديد الله شي ne bada wannan sanarwa yake a duk lokacin da yayi mabawan san ni'ima kowace irin ni'ima ce idan mutum ya gode ma Allah akan wannan ni'ima alqawli ne daga wajen Allah kuma inna Allah la yukhlifu al-mi'ad Allah baya saba alqawlin sa Allah yake in yayi maka ni'ima in ka gode to zai kara maka ni'ima akan wannan ni'ima amma kuma idan Allah ya baka ni'ima shine sai ka nuna ma Allah rashin godiya ka butulce ma Allah kace to bari mu kirayo maka da maraya azu ana rayaye azu ana nuna ma Allah rashin kunya azu ana nuna ma Allah rashin godiya Allah yake a gaya maka azabar Allah mai tsanani yake mai bala'i yake mai tashin hankali yake Allah ya kare mu daga azaban sa يَفْعَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ إِن شَكَرْتُمْ وَآمَنْتُمْ وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا Allah yake wai me zai sa Allah ya muku azaba idan Allah ya muku wata ni'ima sai kuka gode masa kuka nuna ma Allah ku bayi ne nagari bayin Allah nagartattu masu ma Allah godiya Allah yake to in ya muku ni'ima in kuka gode don me yasa ne Allah zai muku azaba in shakartum kuka gode ma Allah wa amantum bayan hakan kuma kuka yi imani da Allah wa kana Allahu shakiran alima Allah ya kasance godadde ne kuma Allah masani ne mai ilimi ne a bisa kan dukkan komai gabanin nake shiga a cikin mawdu'ina ina roƙon Allah wannan garin na da magaram Allah ya sanya albarka a cikin wannan gari da tijawan wannan garin Allah ya muku albarka gaba daya domin dama wannan gari an san shi gari ne na dattijawa kuma gari ne na malamai na mahardatan alqur'ani mai girma alhamdulillah
uwa wannan taron namu da muka halarta akwai da yawa daga cikin wasu ƴan uwan mu waɗanda su so a ce wannan taron an yi shi da su amma kuma Allah bai kaddarta ba akwai wani baban mu wanda Allah ya masa cikawa shine Alhaji Hamisu Allah yi masa rahama Allah ya ji kansa mun ji irin kokari da irin gugurmaya da irin gudunmuwa da ya bada a wajen taimaka ma addinin musulunci Allah ya saka nya masa da alkhairi haka ake so da shi da dukkan sauran ƴan uwansa waɗanda suka yi kokari su ma suka sanya rayuwarsu da kuma arzikin su da duk abin da Allah ya ba su a cikin hanyar Allah Allah ya saka nya musu Allah ya musu albarka kuma Allah ya mazuriyan su albarka mu ma Allah ya bamu irin wannan hali Allah ya bamu irin wannan dama mu aikata abun kwarai wanda ko a bayan rayuwar mu a rinka tunawa da mu ane mana addu'a ta alkhairi babana haka ake so ka zama mutum wanda kake mai godiya ga Allah Allah ya mana muwafaka gaba daya wa'azi mun ji wa'azi gaskiya sai dai hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yana cewa lan yashba'a mu'minun min khairin yasma'uhu hatta yakuna muntahahul janna mu'mini har abada baya gajiya da sauraron maganganu na alkhairi da sauraron wa'azi a kullun kana sauraron wa'azi ba za ka gusawa ba ba za ka daina sauraron wa'azi ba sai yaushe sai idan ka samu kanka a gidan aljanna kadai Allah ya mana kyautar gidan aljanna da rahamansa da mu da ku gabaki daya ni ba wani dogon wa'azi zan yi ba abinda nake so in yi bayani shine akan aure amma auren da zan yi bayani ni kuma shawarwari ne nake so in ba iyaye akan wai wa'anne irin maza ne ya kamata su nema madiyansu mata mun sani cewa dukkan mu gabaki daya an aihe mu ne ta hanyar aure kuma kowa yana bugun gaba yana jin dadi yana alfahari cewa ya zo ne cikin hanyar aure baban mu annabi adam alaihi salam a lokacin da Allah ya halicci annabi adam sai yanzu Allah ya ga ai ya kamata annabi adam ya samu abuki ya zama ya samu matansa sai yanzu Allah ya halitta ma annabi adam matashi da wannan kashi na hadarkari kashin awaza Allah ya bamu labari a cikin suratul nisa farko Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا الله سبحانه وتعالى yana kiran taron mutane gaba daya a cikin wannan aya Allah yake ya ayyuhan nasu ya ku taron mutanen duniya gaba ki dayan ku ittaqu rabbakum ku ji tsoron mahallicin ku ku ji tsoron Allah ku abinda Allah yake muku ku aikata na alkhairi ku aikata abinda Allah ya hane ku ku daina ku tuba ku kyale wannan aiki Allah yake alladhi khalaqakum min nafsin wahida Allah nan wanda ya halice ku daga rai guda daya lak shine annabi adam alaihi salam wa khalaqa minha zawjaha daga wannan rai ta annabi adam Allah ya halitta ma annabi adam matasa ita ki hawwa'u mamammu wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa daga annabi adam da kuma matasa hawwa'u aka samu diya maza masu yawa kuma aka samu diya mata masu yawa har mu ma aka same mu kunga ta hanyar aure ne ake zama al'umma ta yawaita kuma al'umma ta yi albarka
idan da ba aure to da al'umma ta yanke da al'umma ta kare amma in ana aure sai ka samu al'umma tana ta kara yawa kuma tana ta kara albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tanakahu alwalud alwadud fa inni mukathirun bikum al'umam yawm alqiyama yake ya ku maza ku aure mata yanda suke masu kamnan ku masu son ku kuma mata yanda suke masu addini sa'annan kuma mata yanda suke masu aihuwa domin ina so in yi alfahari da yawan al'umma ta a gidan aljanna gobe kiyama ina so al'umma ta tafi dukkan al'umma yawa a gidan aljanna haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gai ɗan uwa na musulmi aure yana da albarka yana da alkhairi in kai aure sai kaga Allah ya wadata ka ta hanyar da ma baka tsammani in kai aure kaga Allah ya arzurta ka da diyan da suke masu albarka hakan kai ma wata rana diyan nan naka su za su aure ka samu jikoki ka samu kamakunne ka samu jikokin jikokin da za su maka amfani ko a bayan ranka za su rinka ma addu'a suna roƙa maka Allah Allah yi maka rahama Allah yi gafarta maka to nasiha da nake so in yi nake muku shine akan iyaye maza da kuma iyaye mata wa'anne irin maza ne ya kamata ku zaba ma diyanku hakan kai ma uba wa'anne irin diya mata ya kamata ka nema ma diyanka maza su aura dazu malami na malami Yusuf ya karanta wannan hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir manzon Allah yake idan wani yazo yana son diyanku mata da aure to akalli abu ba abu uku ba ba abu hudu ba ba biyar ba ba abu goma ba a'a abu biyu kadai ne manzon Allah alaihi salatu wassalam yake adiba ga akalla yake abu na farko shine addinin mutum mutum ne musulmi nagari mai kamu da addinin sa da kyau da kyau mutum ne wanda yake mai kulawa da addini sosai bayan hakan kuma abu na biyu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mutunan da kuka amince ma halayyansa halayyansa halaye ne masu kyau kyawawan halaye kowa yayi mu'amala da shi sai kaji ana cewa madalla da wane wannan mutum ne na alkhairi wannan mutunan kwarai ne wannan mutunan kirki ne wannan mutum ne mai kyau wannan mutum ne mai hali na kwarai wa'annan abubuwa guda biyu sune manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake adiba amma a yau uwayenmu da ubannanmu hakan suke ah wallahi ba su haka yau in aka zo ana neman diyan mutum da aure abunda uba yake dibi wace irin mota yazo da ita wannan wanda yake son diyarka da aure cikin wace irin mota yazo Land Cruiser Velvet Harriban ko kuma RAV4 ko kuma Venza ko Toyota Camry ko wata mota Honda Accord ko mota mai tsada shine uwaye da ubanne suka sama ido a yau ina yake aiki wata kasuwa yake gida nawa gare shi shi wane ne shine suke dibi don hakan kake samu su ma samari yau in sun tashi aure su ma sai su sa ƙarya a cikin al'amari don in ka sa gaskiya fi sabilillahi auren ba zai yi ba uwaye sun zama masu kwadayi su kuma samarin sai su zama masu ƙarya idan ya tashi aure ya zo wajen yarinya to yanzu tufafin da zai zuwa da su wajen wannan yarinyan tufafin aro kulla ta aro wando na aro motan da ya shiga ta aro kullum hakan yake sai an zo an kulla auren yazo ya mata ƙarya yake mata ai shi director kaza ne ai shi wuri kaza yake aiki a gida kaza gare shi duka ya kulla auren akan ƙarya domin damin iyayen su ma ƙarya suke so sun samu abun duniya ido wallahi ba haka ba manzon Allah yake ba mu yi ba ba haka ba Allah yake bi ba akwai laifi wajen shi mijin sa'annan kuma akwai laifi wajen iyayen kuma hakan a cikin diya mata su ma da dama su ne masamarin su ƙarya ya kamata mu gyara halayenmu mu karanta tarihi mu ga magabata can na baya da suka wuce yaya suka aure da diyan su wa'anne irin maza suka ba diyan su matan
hakan idan diya maza ne in sun tashi aure wa'annan irin mata suke nema musu a ɗan uwa akwai wani mutum wanda yayi zamani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ke mishi dulebib mutum ne wanda yake bai da kyau mutum ne wanda yake bai da kuɗi mutum ne wanda yake maimuni mata suna gudun shi kowa bai son al'amarin sa don me domin talaka ne baya da kuɗi domin mutum ne wanda yake maimuni ne huskan shi bata da kyau wata rana kuji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yazo ya ga wannan julaybib din yake ma julaybib ina so in nema maka aure a cikin wannan garin namu na Madina julaybib yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadiba kaga yadda nake yau matan suna guduna yawa za a aura mini matan ko kake su aure ni ba za su aure na ba domin sun ke ni mai muni ne kuma ni talaka ne bani da kuɗi kuma ba su son al'amari na ana nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kama hanya yazo gidan wani dattijo yazo ya ga wannan dattijo tsofon yake ma wannan dattijo ya kai wannan dattijo diyakka wance ina so ka bani ita in aura ma wani bawan Allah ita ta zama matan shi shine julaybib wannan tsoho yake kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaskiya kaka abu mai wuya wannan abu mamaki ba a ba zai iya yiwuwa ba yaya zan aure da diyata ga julaybib alhani shi julaybib mutum ne wanda yake bai da kyau mutum ne wanda yake talaka bai da kuɗi bai da komai gaskiya yanzu dai abin da ya kamata bari in je in yi shawara da ita uwar wannan yarinyan in je in gama ma wannan yarinya in ta amince to in ba ta amince ba kuma gaskiya fa abin ba zai yiwuwa ba wannan dattijo yazo ya gama ta shi yake mata wanke dazu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi mini magana yake mini wai yana so diyan mu wance wanda muke ji da ita muke bugun gaba da ita wanda maza masu kuɗi sun fito mata manyan manyan mutane sun fito mata wai mu bada wannan diyar tamu ga wane julaybib wai ta zama mata shi uwar take a babban magana ba mu yarda ba gaskiya ba za mu yarda ba ashe ita wannan yarinyan tana ƙuryan daki tana jin abin da ke wakana tsakanin babanta da mamanta sai ta fito waje take ma baba da mamma me kuke tattaunawa ne akai sai suka gaya mata cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai shi yake neman izini wai mu bada ki ga wani mutum wai julaybib wai ya aure ki zama matar shi ya zama shi ne mijinki diyar take ba dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya gayi wannan magana ba uban yake eh haka manzon Allah shi ya furta wannan magana a bakin sa diyar take ba dai manzon Allah shi ya zaba mini wani ba ya zama miji na ba koda bai da kuɗi bai da kyau bai da kosisi tunda mai imani ne mai tsoron Allah ne ni bazan taka hukunci na Allah ba da hukuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ta karanta wannan aya wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an takuna lahum خيارة من أمره ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا diyar ta karanta wannan aya Allah yana cewa bai dacewa ga mu'mini namiji da kuma mu'mina mace idan Allah da manzansa suka yanke hukunci alhali ya kasance tsakanin mai imani namiji ko mace wai su zamanto cewa ba su yarda ba da hukunci wanda Allah da manzansa suka yi ba dukkan wanda ya saba ma Allah ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to wannan mutum yayi batawa wadda take mai nisa yayi batawa wadda take mabayyanin niyya diyar ta karanta wannan ayan uwayen daga nan suka sallama suka yarda
niyar take ma baban baba ka zo mu je da ni da kai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in je in gaya ma manzon Allah cewa na amince na yarda na bada kaina duk abinda manzon Allah yake ya zaba mini na amince da abinda manzon Allah ya zaba mini domin manzon Allah baya mini zaban abinda yake ba abin alkhairi ba ta amince aka daura aure Julaibibi ga ya bai da kudi ga ya mai muni aka zo aka daura aure anyi aure anyi ɗan kwanaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin sanarwa yayi kuwa yake a tashi a tafi zuwa jihadi hayya ila aljihad za a tafiya wajen yaki wajen daukaka kalmar la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashe lokacin da sahabbai suka fita za su tafiya wajen wannan yakin hadda shi wannan sahabin Julaibibi in tare da shi ya kama hanya ya zo ya bi waɗannan sahabbai aka tafi wajen wannan jihadi aka zo wajen wannan jihadin aka kacakata aka jima juna rauni aka jima jina ciwo bayan hakan Julaibibi in yana da takobinsa ya kashe arna guda bakwai bayan ya kashe mutum bakwai sa'annan shi ma aka kashe shi ya wadi ya rasu ya yi shahada abinda kowa yake bukata dukkan musulmi sahabban manzon Allah in aka tafi wajen yaki in ba su yi shahada ba kuka suke yi wai don me yasa suka dawo gida da ransu don me yasa ba su wannan shahada ba ɗan uwa Julaibibi in nan ya wadi ya rasu Allah ya masa cikawa ya yi shahada ana dibin waɗanda suka yi shahada sahabbai suka taru ana ta dibin waɗanda suka ji ciwo suka ji rauni da waɗanda suka yi shahada aka ce wani yayi shahada aka ce wani yayi shahada manzon Allah yake kai ni akwai wanda nake nema wanda ban gani ba aka ce manzon Allah wane ne mutumin da baka ga ba manzon Allah yake kai kuka ce wani yayi shahada ni akwai wanda nake nema mutumin na ni kuma wanda ban gansa ba ina so in gansa shi kuma ko yayi shahada ne ko yaya ne sai so uku aka ce ma manzo Allah wane ne mutunan da kake ta tambayan mu manzo Allah yake ni wanda ban gani ba shine Julaibibi shine nake nema shi nake nema mutunin na ne ina yake sai aka zo aka tarda shi ga yanan ya wadi shi ma ga yanan yayi shahada ga ya akwance Allah ya amshi ransa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada zani likahuni aka sanya wannan Julaibibi aka zo aka binne shi aka sashi a cikin raminsa na kabari ku diba ku ga irin soyayya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma wannan bawan Allah alhali ma tangari ba su san shi wai dan bai da kudi dan bai da kyau yau haka ake yi wallahi ba haka bai kamata mu yi ba ɗan uwa na musulmi akwai wani malami ana ke mishi Sa'id ibn al-Musayyib babban malami ne da an kira sunansa dukkan malamai sun san shi shi wannan Sa'id in yana da ilimi malami ne mai karantar da almajirai yana bada darussa wata rana yana zamne yana bada darasi sai ya diba nan wajen yaga ashe akwai wani dalibin shi wanda bai ga wani almajirin shi ba sai ya tambaye sauran almajirai yake kai na daina ganin wani almajirin nawa ina yake ne ya kwana bai zo ba sai aka ba malam labari aka ce ma malam ai almajiran nan naka ai Allah ya jarrabe shi matashi ita Allah ya ma cikawa ita tar rasu sai malam yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai malam yake a cira mai wannan almajirin aka cira mai almajirin almajirin ya zo wajen malam malam ya tambaye shi yake mishi kai wane ya aka yi ne na yi kwana bi ban ganka makaranta ba sai yake ma malam kaji uzurin da ya sa haka ai iyali ta matata ita Allah ya ma cikawa don haka ne na yi kwana bi ban zo ba sai malam ya tambaye shi malam bayan malam ya mai ta'aziyya inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamman faltasbiru wal tahtasibu bayan malam ya gama mai ta'aziyya sai malam ya tambaye shi yaya kai aure yake ma malam kai malam yanzu wannan zamanin da muke wannan rayuwar ta yanzu da muke a cikin ta in mutum bai da kudi mata ba su son mutum ni kuma gaskiya ba ni da kudi ni kuma gaskiya ina fama da talauci gaskiya ni ta kaina ma nake yi yanzu fi sabilillahi bani da abin yin aure bani da halin aure ina son aure kuma malam yake ya in na baka aure kana so yake ma malam in ka bani aure alhamdulillah ina so malam yake to ina da wata ƴata diyata ke wadda na bata tarbiyya mai kyau
na kula da tarbiyanta da kyau da kyau sosai sosai diyan nan tawa in ta ne maka zan baka ita aure zan baka ita aure malamai suka ce shi wannan malamin Sa'id ibn al-Musayyib shi ya dauki kuɗi ya ba wannan almajirin yake ma almajiri kuɗin nan da na baka ka bane su su zama sadaki in aura maka diyata yanzu yanzu ba tare da bata lokaci ba kawai sai aka tara jama'a aka ce ma almajirai ku zo ku zo ku zo ku zo za a daura aure yanzu yanzu nan nan da nan aka daura aure aka kulla aure malam ya aure da diya shiga wannan almajirin nashi almajiri ya juya baya ya tafi gida yana can cikin ɗakin sa yana tunani yana lisahin duniya ga ya bai da kuɗi ga ya bai da komai kuma ga ya malam yake ya aura masa diyar sa yana tunani yau in aka ka amarya babu mantala babu katifa babu gado babu komai ya za a angancin ne babu tukunya babu kwanoni babu komai a cikin gidan kawai shi wannan almajirin yana ƙuryan ɗaki dai an jima kadan sai ya ji ana sallama bakin kofar gida ana mai sallama sai ya taso yake wa alaikum assalam wa ke sallama aka ce mishi ai Sa'id yake sallama almajirin sai ya taso ya ji murya kamar muryar malamin sa ko da ya leko sai ya zo ya ga malam ne ya zo ya gaisa da malam ya girmama malam malam yake mishi kai wane iyalin kace na ka maka amarya kace na zo maka da ita gata nan yake ma amarya shiga ɗakin mijinki Allah ya baku zaman lafiya Allah ya sanya albarka da kuma alkhairi a tsakaninku Allah ya baku zuriya mai albarka malam ya juye baya ya tafi yansa abun sa almajiri da shi da wannan amaryan almajirin ko da ya kalli wannan amarya ya ga wannan amarya masha Allah kyautawa ce mai kyau son kowa kin wanda ya rasa ya ganta ga imani ga tsoron Allah ga addini bayan hakan ga babban alkhairi shine ilimi makaranta ma yanzu ya daina zuwa makaranta don me domin ita wannan yarinyan ita ma Allah ya wadata ta Allah ya arzurta ta da ilimi irin ilimin da yake tafiya wajen malam nema ashe amaryar tashi tana da wannan ilimi ɗan uwana hakan ya kamata ayi kai bari ka ji yadda mutanen kware suke zaba madiyansu maza nagari Umar ibn al-Khattab a lokacin yana khalifa radiyallahu anhu bayan rasuwar Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu Umar ya zama shine khalifa Umar yana khalifa a lokacin da Umar shi yake khalifanci inda yayi baya barci yawatawa yake yi kowace unguwa ya patri kamar yadda ka san sojoji da police suke mana patri a cikin wannan garin namu Umar shi yake patri shi da kanshi ya tafi can waccan unguwa ya tafi wannan unguwa yana so ya diba ya gani anya a cikin talakawan nashi babu wanda ya kwana da yunwa babu wanda yake neman wani taimako radiyallahu anhu yana sai ya ji wata uwa da ita da diyarta suna magana uwar tana ke ma diyarta ke wanke diyata kawo ruwa kawo ruwa mu ƙara a cikin wannan nono cikin wannan madara dan ta yi yawa ta yi abki mu samu riba da yawa a kasuwa in mun kai mun saida mu samu kuɗi da yawa wannan tsohuwa tana kima diyarta ke wanke diyata isauri kawo ruwa mu ƙara a cikin wannan madara a cikin wannan nono domin in mun kai kasuwa mu saida mu samu riba mu samu kuɗi masu yawa sai wannan diyarta ke mamma ah mamma baki ji ba amirul mu'minin shugaban mu'minai Umar radiyallahu anhu baki ji ba ya hana al-ghushba ya hana yaudara ya hana zambaba sai uwa take madiyar ke ke Umar Umar bai ganin mu Umar bai nan ga ganin mu Umar da yake can gida yana ke yana barci yana can cikin harakokin shi ina Umar yake anan Umar bai nan ga ganin mu ashe dai Umar yana nan bayan kohar gidan yana naira sauraron abin da ke wakana sai diyar take ma mamanta in kana Umar la yarana fa inna rabba Umar yarana idan Umar ba mamma ki sani in Umar baya ganin mu to ubangijin Umar mahalicin Umar yana ganin mu shine Allah ashe Umar ya ji abin da ke wakana Umar yana da wani danshi sahiya tana wayewa
sai Umar ya turo dan shi yake ma dan shi kai dana naji kace in nema maka macen aure mai imani mai tsoron Allah mai addini cikin garin nan namu na Madina naga wata yarinya wadda take mai imani mai tsoron Allah mai addini ina gaya maka ka je gida kaza wuri kaza je kaga wannan yarinyin ko kaga ake yi ka aure ta wannan yarinya yarinya ke mai albarka mai alkhairi wannan dan na Umar yazo ya aure wannan matar ya aure wannan yarinya aka ce cikin wannan auren aka samu manya-manyan malamai aka ce hadda Imam Abu Hanifa ɗan uwana masu albarka hakan ya kama mu rinka zaba madiyan mu maza nagari kwadayin duniya mai karewa ne mai idawa ne abun duniya mai idawa ne ba komai ne ba amma addini shine abun da baya idawa baya karewa mudiba muga Abu Bakar ne Siddiq radiyallahu anhu ya aure da diyar shi Aisha radiyallahu anha ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Umar ibn al-Khattab ya aure da diyar shi Hafsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutanen kwarai diyan su suna bada su ne ga mutanen kwarai amma yau hakan muke yi a in kana da diya sai ka diba kaga wani alhaji ne yafi kowa kudi in ba shi in ba da diya ta wajen shi yana da addini bai da addini yaya ne kai dai ba ruwanka manzon Allah alaihi wa sallama yake muku idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu idan mutun yazo wajen ku yana neman yar ku da aure wanda kuka amince ma addini shi kuka amince ma halayyansa manzon Allah yake ku auren masa in ba haka ba takun fitnatun fil ardi fitina zata yawa a cikin al'umma banna da fasadi wanda yake mai yawa me yake ka mana fitintu sun yi yawa lalata ta yi yawa kazanta ta yi yawa fasadi yayi yawa aihe aihen diyan banza yayi yawa diyan da ba na aure ba wallahi billahi tallahi babu cin amana wanda yafi ke yarinya ki je ki bada kanki ga wani wanda ba mijinki ba ya je yayi lalata da ke har ki aihi diya ko kuma ki aihi da a cikin hanya wanda ba hanyar aure ba diyan nan naci kin ci amanan su duniya da lahira kin lalata musu rayuwarsu me yake kawo haka uwaye da dama sai suke a diyar su ba za su aurar da ita ba ga mai addini kawai sun mai da diyar su abun neman kudi sun mai da diyar su yan sana'a Allah ya tsare mu wal iyazu billah jama'ar musulmi mutanen kwarai suna bada diyan su ne matan da kuma diyan su maza ga mutanen alkhairi ga mutanen kwarai sa'annan kuma idan dattijo ka ba diyar ka tarbiya tarbiya ta gari tarbiya mai kyau to diyan nan taka za ta gane cewa lalle baba Allah ya saka ya mishi da alkhairi ya kula da rayuwa ta ya kula da ni duniya da lahira baban nan nawa Allah ya mai albarka wallahi har ta mutu diyan nan taka ba za ta taba mantawa da kai ba ɗan uwana yana da kyau a dukkan lokacin da kai uba da ke uwa kuka aurar da yar taku to kuma ta nasiha ku ja hankalinta cewa zaman aure ba zama ne ba na tashin hankali ba zama ne ba na hada ba zama ne ba na bala'i ba zama ne ba na cin mutunci a'a zama ne na neman yardan Allah na neman gidan aljanna ku gaya madiye ku cewa daga yanzu da ta yi aure alhakin mijinta yafi alhakin iyayenta girma a kanta cewa diyata yau gaki zaki bar ɗakin babanki gidan babanki zaki tafiya gidan wani ba domin ba mu son ki ne ba ba domin ba mu kamnan ki ne ba muna son ki Allah ya sani da lalle muna son ki kwarai kwarai amma a'a domin biyayya ne ga umurnin Allah domin ki je ki nemin gidan aljanna domin hakan ne zaki bar gidan iyayenki tafi gidan wani namiji mutanen kwarai hakan suke madiyan su nasiha عبد الله ابن جعفر ابن ابي طالب رضي الله عنه
a lokacin da ya aure da diyar shi ya zamanar da wannan yarinya ya mata nasiha ya mata khutba yake mata wance kin ga gaci yanzu kin yi aure zaki tafiya dakin miji zaki tafiya gidan miji ine so in yi miki nasiha guda abubuwa guda hudu abu na farko iyyaki wal ghira fa innahu miftahu talaq diyata ine miki kashedi ine jan hankalinki da gargadi akan kiki yayi kanki da bakin kishi ki daina bakin kishi domin bakin kishi shine makulli kile na sakin aure na lalata aure bayan ine miki kashedi ki daina zargin miji fa innahu yurisul baghda domin wannan zargin miji yana sanya yana haddasa kiyayya da gaba tsakanin miji da mata sa'annan kuma diyata ine miki umurni da ki zamanto mai tsafta mai kamun kai kada ki zama kazama bayan hakan ki zama mai gyara jikinki mai wanka kuma ki yawaita sa kwalli domin kwalli shine mafi kawa ga diya mace wa atyabu tibul ma yake mafi tsaftan abu ga diya mace shine ruwa ki yawaita yin wanka a kullum mudiba muga hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana madiyar shi Fatima nasiha yana jan hankalinta kullum wata rana Fatima tazo take ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ni wallahi haƙin miji yayi yawa bisa kaina ni wallahi aikin gidan miji ya mini yawa yaya ne zan yi baba manzon Allah yake mata ki haƙuri ki je ki biyayya ga mijinki ki je ki mai alkhairi sai kin samu sakamako na gidan aljanna gobe kiyama kai Fatima ai mun sani da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga ya mata cewa ita yar aljanna ce amma duk da hakan manzon Allah ya ga ya Fatima yake mata akwai wata mata a cikin wannan garin na Madina da akwai wata mace macen aure yake tana biya ga mijinta manzon Allah yake ma Fatima in ba sa'a ba sai wannan matar ta riga ki shiga gidan aljanna abun mamaki Fatima tayi ta mamaki take yaya za ake in ban yi sa'a ba sai waccan mace ta riga ni shiga gidan aljanna alhali ni ma ina biyayya ga miji na alhali ni ma ina taimaka ma miji na yanzu sai Fatima take so tayi enquete tayi bincike ta ga wai me yasa ne manzo Allah ya ga yi wannan magana sai ta zo gidan wannan matar ta iske wannan mata to dama wannan matar ta iya kitso kalmisa sai Fatima ta zo gidan wannan mata take ma wannan mata to wance ina so ki mini kitso ki mini kalmisa mai kyau sai matar take ma Fatima a gaskiya ke na san ki yar babban gida ke diyar manzon Allah ke sallallahu alaihi wa sallam na san ki ke mutum ne kware ke amma dai gaskiya bazan yi miki kitso ba sai in miji na ya dawo daga gari yazo gida ina neme shi hanya ya bani izini in yi miki kitso zan nan zan yi miki kitso in bai mini hanya ba wallahi bazan yi miki kitso ba ko ke wace ce yar gidan wace ce take ma Fatima ki tafi gobe in Allah ya kaire ki dawo in Allah ya gwada mana gobe lafiya ki zo kafin wannan lokacin dunna neme izini wajen miji na in ya amince ya mini hanya in yi miki in bai amince ba kuma ki je ki hakura mijinta ya dawo ta gaya ma miji ta neme shi izini da kuma hanya mijin yake eh ba laifi idan Fatima ta zo gobe ki mata kitso ki mata kalmisa mai kyau ba laifi na miki hanya ke ji matata hakan akai goban da Fatima za ta zauwa sai ta zo da wani yaro jinjiri a hannunta ai jiya bata zo da kowa ba gobe sai ta zo da wani yaro jinjiri a hannunta ta zo gidan wannan matar take ma matar gani na zo kinke in dawo yau na dawo yaya an miki izini an baki hanya sai mata take ma Fatima ai kuma jiyan da kika zo ke kadai kika zo yau kuma kun zo ko biyu kin zo da wani yaro ki koma gidanki ke ji Fatima in mai gidana ya zo ina ke mai kin zo da wani yaro jijiri in ya amince ku biyun kuka zo gidan shi in ya amince in yi miki kitso in yi miki in bai amince ba kuma bazan yi miki ba Fatima tana mamaki ta juye baya ta tafi mijinta ya dawo take ma mai gida ka ga dazu Fatima ta zo amma da ta zo sai ta zo da wani yaro alhali jiya bata zo da wani yaro ita kadai ta zo yaya mai gida ka bani hanya in ta zo in mata kitson
mai gida yake eh in ka zo da wannan yaron nan ki mata ki tso ba laifi na baki hanya na baki umurni hakan goben ta dawo ita Fatima sai ta zo da wani yaro wanda ba shi na jiyan ba wani sabon yaro kuma Allahu akbar ta zo gidan wannan matar har matar tana so ta soma mata ta fara wannan kitson kalmisan sai ta ga wannan yaro kamar ba shi ne na jiyan ba take amma Fatima wannan yaron ba na jiyan ne ba ko Fatima take eh ba na jiyan ne ba wannan dan uwan shi ne take ma Fatima kuma a'a ki koma gida kuma sai mai gida na yazo in ke miki in ga mishi kewa ba yaron jiyan ne ba wani sabon yaro ne kika zo da shi in ya amince in yi miki in bai amince ba kuma shikenan ba zan miki ba miji ya dawo ta ga ma miji take ma miji ai da zo Fatima ta zo tazo da wani yaro wanda ba shi ne jiyan ba wani sabon yaro tazo da shi ya ka mini hanya mijin yake eh in Fatima tazo ita kadai ko tazo da wani yaro ko tazo su biyu ko ita da wasu ka zo na maki na miki hanya na amince na yarda ki mata kitso ki mata kalmisa inda mamaki yake Fatima ta dawo da gobe Fatima tazo ta zamna ta tsugunna kusan wannan matar matan ta fara mata wannan kitso ta fara kalmisa ta fara kalmisa sai ta ji mijinta yazo ta ji mijinta yana sallama bakin kofa kawai sai take ma Fatima maza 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 ma isa wuri ni ke kanci kuma ki juya nan wajen kike kuskure ki kalle mijina ki ya kanci nan wajen ta kyale ta yi ta maganar Fatima domin ta san maganar miji ta fi maganar wata wadda ba miji ba ta kyale ta nufi wajen mai gidanta ya sabka saman abun hawan shi jakin shi bayan ya sabka ta sabke duk kayan da ke da kai saman jakin kayan da ke da kai ta dauko kayan ta kama hannun mijinta ta zo da shi har cikin daki tana mai sanar da zuwa mai gida Allah ya taimaka ma Allah ya ruwa ma asiri mai gida yadda kai ne mijina a nan duniya Allah ya sa kai ne mijina a gidan aljanna Allah ya sa da ni da kai duka mu hadu a gidan aljanna Fatima ashe tana nan tana leke tana nan tana kallo abinda ke wakana tana nan tana kallo abinda wannan mata take ma miji take a ashe baban za ba baba na ya ga mini cewa wance in ban yi sa'a ba sai ta riga ni shiga gidan aljanna a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa da'at ba'laha wa hafizat farjaha ila laha udkhuli min ayi abwab aljannati shi'ti manzon Allah yake idan make ta sallaci sallolin ta biyar sallan asuba azhar la'asr maghriba isha ta kula da wa'annan sallolin ta ta azumi azuminta na ramadana in bata yi wasa ba ta kiyaye umurnin mijinta in yake tayi tayi in yake ta daina bayan hakan kuma ta kiyaye kanta bata lalata bata neman maza ba wanda take dakin miji ba kuma tana alaka da wasu mazaje can waje tana da wani abokin dadoro tana da korto tana da meter tana da mushe tana da korto a can waje ba irin wa'annan ba manzo Allah yake ta kiyaye wa'annan abubuwa gobe kiyama ana ke mata wanke kizo ga kofofin aljanna nan guda takwas ki zaba kofan da kike so ki shiga ke da kanki zo ki zaba makanki kofan da kike so a hadisi hadisi na abi umamah al-bahili manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mastafada almu'mina ba'da taqwa Allah azza wa jalla khairun lahu min mar'atin saliha mu'mini bai samu kyauta ba bai samu alkhairi ba wanda yake babban mai girma bayan tsoron Allah kamar Allah ya mutun kyauta da mace ta gari mace ta kwarai wace mace ce mace ta kwarai mai kyau hora doguwa mai gashi har abaya mai manyan idanu ita ce mai kyau a'a bari mu ji manzon Allah ya gaya mana mace ta gari manzon Allah yake mace ta gari ita ce allati in amaraha da'atuhu ita ke wadda idan miji yake mata wanke i take sami'na wa ata'na mun ji mun aikata inda abun ba saban Allah bane ba domin la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq la ta'ata fil ma'siya inma ta'atu fil ma'ruf inda ba saban Allah ne ba ko menene miji yake nema gare ta tana aikatawa in yake ki daina ki bari take mai gida daga yau wallahi na daina wa in nazara ilayha sarratuhu mace ta gari mace ta gari mace mai kyau mai addini ita ce wadda idan mijinta ya kalle ta sai ya ji zuciyar shi ta yi sanyi ya ji dadi a cikin ranshi bayin Allah
عباد الرحمن والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما باين الله سركي مي رحمة su a kullun roƙon Allah suke addu'a suke suna roƙon Allah Allah ka hore mana Allah ka bamu a cikin matayenmu matan da suke sanyaya mana zukatanmu hakan kuma da ƴaƴan da suke sanyaya mana zukatanmu kenan shine mata nagari mata masu kyau mata masu addini manzo Allah yake mace ta gari take wanda idan mijinta ya kalle ta sai ya ji zukiyar shi tayi sanyi ina rantsuwa da Allah da ya halice ni mata da dama suna nan wasu ma a cikin wannan gari na Zandayar da Magaram tana da kyau tana da gashi har a baya horake amma kuma wallahi in miji ya kalle ta sai ya ji dan gaban shi yayi wani kas dan gaba ya fadi don me domin halin ta da yake kyau ba ta da halin kware wata ma mijinta in yana cikin gida kamar yana cikin gobara ne bai samu kwanciyar hankali da natsuwa sai in ya fita ya tafi wajen aiki ko ya tafi kasuwa sai ya fita daga gidan roƙon Allah yake Allah Allah kafin yake zuwa gida ya tarda ta baiwar Allah nan yar balai ya tashin hankali tayi barci tayi kwana kullun haka yake fata domin in tana farke kawai kullun tashin hankali da bala'i take ta dami a cikin gida me yasa maza da yawa yau suna fama da tension hawan jini wallahi mata yansu ne bala'i na safiya na dare na marece kullun cikin bala'i kace makar magana zagi abinda bai dace ba shi ake maka kace baka son kaza ake sai an yi yi abinda zaka yi faqdi ma anta qad aikata abinda zaka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake maka ta gari ita ke wadda in mijinta in ghaba anha hafizatuhu fi nafsiha wa malihi ya fita tana kiyaye kanta ita kanta ba ta fita daga gidan miji ta zo ta tsaya bakin kofar gida duk wani mai tallan ɗan kunne da mai tallan robobi da mai tallan tumatir da albasa duk wanda ya wuce tana ta kallace-kallace a mace mai imani mace musulma ba ta zuwa ta tsaya bakin kofar gida tana kallon duk wanda suke hukewa tana gaida su a wanda sannu ina kwana barka wanda sannu ina wuni a mace mai imani ba ta wannan tana zaune a cikin ɗakin mijinta ba ta fita ta tafi gari ko kasuwa ko wani wuri wajen aure ko wajen wani biki ba da izinin mijinta ba ba da hanyar mijinta ba duk inda za ta sai ta nemi hanya ta nemi izini wajen miji yau matanmu da dama neman izinin da suke yi ba neman izini ne ba suke yi umurni ne suke badawa mace sai take maka mai gida ni fa na tafi wuri kaza wurin aure wai ita take ba kanta order take ba kanta umurni ba haka ba ake neman hanya mai gida dan Allah ina neman izini a wajenka hanya nake so ka bani ka yarda in je wuri kaza amma akwai bambanci da ina neman izini wajenka mai gida in tafi wuri kaza akwai bambanci da kike mai gida na tafi wuri kaza wajen aure wajen suna ko wajen kaza ki nemi hanya ki nemi izini ba ki san abin da zai wakana ba mata nawa ne suka fita ba da sanin mazan su ba wallahi a garin yamai wata mata ta tafi gari ba da sanin mijinta ba miji bai sani ba ta kama hanya tana tafiya dai ta fita cikin takasi tana fita kawai sai mai moto ya buge ta kawai kafa ta kare aka kai ta hospital aka kira miji zo ga mata ka tayi accident yake wallahi ba mata shi ke ba mata shi tana gida aka ce mai mata shi ke yake a yake mata shi bai mata hanya ba ta hita ina mai takasi zai ganin ta cikin ɗakin ta mai takasi zai zo iske ta ya buge ta to mace ta gari tana kiyaye kanta tana kiyaye kuma dukiyar mijinta sa'annan kuma wa in aqsama 'alayha abarratuhu ita ke wadda idan mijinta ya rantse ba ta sa shi kafara ba ta sa shi ya ciyar da miskini goma ko ya azumin kwana uku a'a in yake wance na rantse da Allah sai kin yi mini kaza sai take to mai gida wallahi tunda ka rantse bazan saka kafara ba bari in yi na rantsi da Allah wanki sai kin daina kaza daga yau ki daina wannan abu take wallahi mai gida na daina mace ta gari kenan ba wadda ba ita ma kanta take sa mijinta kafara eh ba kafara ba azumi uku ba in kana son kai azumi dubu ba ruwana ba miskini uku ba kake da miskini 100 in kana so ba ruwana a'a kai ta shafa ni wannan baya bibi na baya kalluna ba ita ke ba ɗan uwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ad-dunya mata'a wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah duniya gidan jin dadi ne kuma abin da yafi komai jin dadi a nan duniya shine Allah ya baka mace ta gari
manzon Allah yake yana daga cikin sa'an mutun dakewar mutun anan duniya Allah ya baka abubuwa uku ko abubuwa hudu daga cikin su Allah ya baka mace ta gari wadda in ka fita ka tafi wajen aiki an bata maka rai ko ka tafi kasuwa wani ya zage ka da ka zo gida ta kwantar ma da hankali ta kwantar ma da hankali mai gida lafiya naga kana dari dari kana sanyi sanyi naga yau ba kamar yadda ka saba shigowa a cikin gida ba mai gida lafiya mai ke damun ka ne huskanka ta kenza haba mai gida ya hakuri duniyar nan hakuri take so ah wallahi yanzu ne wani abokin aikin nan da wacin yayi min walakanci yake mutunci na haba mai gida ya hakuri mana kai da kake mutunan kwarai ai ina kai kaka kula shi ma ina kai kan ba ka kula shi wannan ai bai san darajar mutane ne ba kyale shi kawai ya tabbato shi mai gida sai tayi abin da za ta sa mijinta yayi dariya ya ji dadi wannan ita ke mace ta kwarai amma ba wanda ba a bata mu miji rai a can waje yazo gida ran shi ya baci sai take kai wallahi ni kare na ko ni ke kan wallahi sanka ko wani ya bata maka rai kuma ka zo gida na sama na zaka hidda haushinka ko ah wallahi ni bazan yarda da wannan abun naka ba wallahi eh kai kaga ta kara mai da bala'i da tashin hankali wannan ba macen kwarai yake ba hakan ya kamata uwaye da ubannai in kuka aure da ɗanku ɗiyanku mata ranan da za a kai ɗiyanku mata a gidan miji babana ka sanya ɗiyarka a cikin ɗaki daga kai sai ita ka mata nasiha wanke kinga zaki tafi a ɗakin miji zaki tafi a gidan miji wallahi baba mu son ki ne muna son ki kwarai kwarai amma zaki tafi ne dan ki biyayya ga umurnin Allah dan ki samu gidan aljanna kinga mijin nan naki shine aljannan ki shine hutanki ki kokari ki gyara tsakaninki da shi ki zama mai masa da'a kai in kuskura in ji wata rana mijin nan nake kawo karanci a waje na kace kuskura mijin ki yazo ya ce kin yi mai kaza ko kin na abinda bai ji dadin sa ba diyata ki kula da mijin ki yadda ya kamata ku ji ba ku ga irin su Khadija yadda Khadija ta kula da mai gidanta Khadija bint Khuwailid aka ce ta zamna zaman aure shekara 25 da ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rana ɗaya ba a taba samun sabani ba ba a samu matsala ba tsakanin su saboda da'a da biyayyan Khadija wata rana Allah da kanshi ya aiko malaika Jibril Allah yake ma malaika Jibril ka tashi ka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce ni Allah ine ma manzon Allah sallama kuma ine ma Khadija sallama ine mata albishri da gida a gidan aljanna gidan da aka gina shi da lu'lu'i da diamond gidan da aka gina shi mai kyau wanda la sakhaba fihi wala nasaba gidan da ba hargowa ba hayaniya ba tashin hankali gidan nan nayi ma Khadija alƙawali shi a gobe kiyama don me domin ba mijin ta kwanciyar hankali da natsuwa domin macen kware yake mace ce mai imani mai tsoron Allah hakan ya kamata uwa ta ke mace ki ga yamma diye ki iri wannan kike mata ta kula da tsafta kada ta zama kazama ta kula da abincin miji ta zama mai tabaran miji in ya dawo daga wajen aiki ta zama mai raka miji in zai tafiya wajen aiki mai gida ga ya zaka tafiya wajen aiki mai gida Allah ya bada sa'a Allah ya ruhu asiri mai gida in ka je wajen neman halal in ka samu halal ka kamana in baka samu halal ba dan Allah mai gida kai hakuri kaka nemo haramun ka kamana a cikin gida mai gida Allah ya ruhu maka asiri hakan ya kamata uwaye da ubannai ku gaya ma ƴaƴan naku namiji kai kuma ka sani matarka ba baiwarka ce ba a'a matan nan taka abokiyar zamanka ce ka girmama ta ka zamna da ita zaman kwarai kamar yadda manzo Allah yake la yafrak mu'minu mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan akhar mu'mini har abada baya kyamatar yar uwar shi mu'mina in ta maka kuskure to gobe kana ga ta gyara kai mata uzuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim manzo Allah yake a cikin mu'minai wanda suka fi kammalan imani sune waɗanda suke masu kyawawan hali manzo Allah yake a cikin ku mafifita waɗanda suka fi alkhairi a wajen Allah sune waɗanda suka fi mamatan su alkhairi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma akramahunna illa karimun wa ma ahanahunna illa la'imun ba namijin da yake mutunta matar shi sai namijin da yake mai daraja mutunan kwarai mutunan alkhairi a wajen Allah ba wanda yake walakanta matar shi sai mutunan da yake shi walakantacce ne kaskantacce ne shi ba bakin kowa ne ba a wajen Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambayi Aisha wai manzon Allah da me yake yi ne in ya shigo gida Aisha take
kana yakunu fi mihnati ahlihi yani khidmati ahlihi, idan manzon Allah ya shigo gida yana tallafawa, yana taimaka ma iyalansa, yana kama musu aiki, yana zamnawa da shi da matan shi ana hira ana dariya a ci abinci tare a zamna ana mu'amala mai kyau. Hakan ya kamata kai ma namiji ka zamna da matarka zaman kwarai, kai namiji kai ma kakka zamanto kazami bakinka duka goro, hakoran naka duka sun yi goro, ga taba da me wannan wanda ake sa a cikin baki, ga sigari nan ta mata ma baki, ga kanan kawai kazami kullu in ka dawo daga kasuwa ko ka dawo daga wajen aiki ko daga gona ko daga wajen ciyo, baka wanka baka kama kai, kawawanka sun yi hoso, ga garje ya fito maka, ga ya cikin wannan sanyin kawai ka zama kazami baka kama kai, bakin naka in ma mutun yazo kusan ka yana jin wani wari, yana jin wani iska wanda bai dace ba. Dan uwana ka ji tsoron Allah. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake wallahi ina so in yi wanka in yi kawa in yi ado in shirya ba don in gwada ma wata mace a waje ba, domin in gwada ma iyali na in gwada ma matata, in yi wanka in shirya in sa tufafi masu kyau, in matata ta tambaye ni mai gida ina zaka tafiya ne, in ki a wanki amarya uwar gida na shirya ne kawai domin in gwada miki ki ganni nayi kyau, domin Allah ne yake cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, mata suna bin mazan su alhaki kamar yadda maza suke bin matan su alhaki, yake ina so in shirya matata ta ganni nayi kyau nayi kawa nayi ado nayi haske kamar yadda nake so nima in ga matata wata yi kyau. Kai namiji kana son matata ka kullun ta sa tufafi masu kyau, ta yi kitso ta yi lalle, kai kuma ka zama kazami ba kamun kai, gashin kan nan naka duka gaya nan yayi dauda, baka aske gashin hamata, baka aske gashin kasa, baka hidda wannan akafe farace na hannu da na kafafu, ga yana hoso da garje duka ya cika ma kawa, ka yage mata kawa, ka lalata mata gidan samuro sangenta, ka bata mata daki duka, haba kai ma namiji ka jara halayyanka dan Allah ka zama mai tsafta, kuma ka zamanto wanda kake zama da kai da iyalinka ana shawara ana hira, kada ka ce kai wallahi ni ban saka min mace huska, mata in ka saka musu huska rena ka suke, wallahi mata ba diyan goyo ba, mata ba su yi, a'a manzon Allah da kanshi yana zama da shi da mata ana hira ana shawara, kai hadda abunci manzon Allah tare da matan shi yake ci, manzon Allah yake ka dau loma ta abunci ka sa a cikin bakin matarka wannan Allah sai ya baka ladan wannan abun, manzon Allah yake mutun ya saka ma matar shi huska ma lada Allah zai baka, manzon Allah yake mutun ya zamna da shi da matar tashi a zamna ana hira a zamna ana mu'amala mai kyau, Allah zai sanya alkhairi da albarka a cikin zamantakewan taku. Ƴan uwa mu gyara halayyar mu, zaman aure ba zamane ba na gaba da tashin hankali, kuga ana aure amma kuma aure da yawa, kafin wata kafin shekara biyu kaga aure ya lalace, kaga wani aure wata uku yayi yawa sai ka ji an samu saki biyu, wani aure shekara ɗaya an samu saki uku, wani aure shekara biyu saki ɗaya musu saura. Allah ya tsare mu daga irin wannan bala'i. Ina ga lokaci yayi tun dazu anan zamu dakatawa wannan gari na Zander da Magaram, Allah ya sanya albarka a cikin wannan gari, mutanen wannan garin Allah ya muku albarka, Allah ya marayuwanku albarka, Allah ya sanya albarka a cikin wannan garin naku, kuma Allah ya sake hada mu da alkhairi a cikin wannan gari, Allah ya ruha mana asiri da mu da ku gaba daya. Aha to muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala kasan nan ta mutan Niger, Allah ya zamna da ita lafiya, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, makwabciyar kasan mu ta Nigeria, ya Allah ka zamna da kasan Nigeria lafiya da sauran kasashen musulmi na duniya gaba daya, marasa lafiyan musulmi ka ba su lafiya, to marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya waɗanda suka rigaya, kuma Allah ka musu rahama. Ina ga dakata zamu yi baban mu zamu sanya shi shima yazo yayi karin bayani da kuma ya cika mana da addu'a insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ashek Abdul Aziz Salah tare da Alaramma Abubakar Al-Hassan Niyami, abinda malam ya karantar da mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko aiki da shi na kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya kankare mana insha Allahu. In muka biya malam sai muka ya sha biyu, sai dai mu ce akwai wani tsari da muka yi, in Allah subhanahu wataala muna saran guzurin da malam ya ruko ya zo da shi da magaran dan sauran insha Allahu, insha Allahu zai zage mana shi a can TV gaskiya insha Allahu a gobe, amma yanzu na cikin program kin ne dan mu ga wani lokaci za su bamu
mu samu kusan awa biyu muke so tare da mala Allah subhanahu wataala ya jagoranci malaman mu gabaki da mu duka akan sunna da ƙarshe zamu kirawo Sheikh Musa Ibrahim ya rike mana da addu'a akramakallahu bismillah sallu ala nabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Muhammad ya ilaha alamin amin ya mujib as-sa'ilin amin حبلنا منك الرشاد وصبات ويقينا رب جملنا بعلم وحدنا دنيا ودينا وحمنا من كل سوء وشر حيرات فينا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين